kuke gani gashi nan zamu nuna muku yadda ake create na wallet. In ka je ka dauko link din zan saka a ƙarshen wannan bidiyon, ka zo ka dauko link ka shiga browser naka kai pasting haka, sai kai searching na wato ainihin shi page na wannan link din. To gashi nan ya bude min wannan tashi, abinda zaka zo ka shiga wannan wurin Remitano network wallet, sai ka danna shi. So in ka danna shi sai ka jira ya bude a kan browser naka. So in ya bude za ku ga lokacin da in ya bude za ku ga yadda za ka bude wallet din. So gashi nan ya bude mana, yana tambayar mu nan wurin creating wallet, nan kuma wurin register wallet. Tunda ba mu da wallet sai mu shiga wurin creating wallet, sai mu danna za mu yi creating wallet. So ga wannan kun ga shi nan seed words, wannan wato ainihin lambobi ne na sirri wanda ana son ka ajiye su, domin in har babu su to gaskiya wallet naka ya tafi. Kun ga abin da suka fara, suka ce please back up the text below on the paper and keep them somewhere secret and safe. To ana buƙatar wannan ka rubuta shi a takarda kuma kai kofin sa kan waya ka ajiye, mutane su mai da hankali akan wannan abu. Yanzu bari mu yi kofin sa, bari mu yi wannan na shi wannan kalar na abu. So gashi nan nayi kofin nawa. So in kai kofi sai ka zo ka danna wannan I have sent these words in a safe place, sai ka clicking kai. Mun clicking kai sai ka zo ka danna wannan wurin download backup memory clean file din nan, sai ka danna shi. So in ka danna shi shine wannan zai wato ainihin zai download na abun ya ajiye maka kan wayanka, wato ainihin bayanai kenan na kan wayanka. So kun ga gashi yana min download nawa. So in yayi shine zai baka damar da zaka yi continue. So in ka tashi sai kai continue. So in kai continue yanzu gashi nan suna tambaya na in sa musu wannan seed words din da wannan suka bani na farkon nan. So mutum sai tun da dama mun riga da mun copy akan wayan mu, sai paste namu sai mu paste na shi a nan wurin. Bacin kuma mun rubuta a takarda mun aje saboda mun kuma ya ba guarantee. To sai mu zo mu wurin verify, sai mu danna. To anan suna tambayar mu yi creating wato ainihin password wanda ba za mu manta ba, password wanda ba za ka manta ba, kuma kai creating mai kyau. To bari mu creating password wanda ba za mu manta ba. To bari yi amfani da sunana anan. Ka tabbatar da alphabet na farkon ka yi shi da capital letter ka saka. To bari yi amfani da sunana wato ainihin AA Kingswan ba. So gashi nan na saka AA Kingswan. Sai yanzu nan man ƙara maimaita irin wancan ne AA Kingswan. So ya tabbatar da cewa za ka yi shi, in ka yi shi aka sa number da suna da number ake so ka haɗa kai shi, in ba ka ba da suna da number, kuma kar ka manta. Kuma kar ka manta mutum ya tabbatar da wannan password din bai manta ba. Sannan ga abin da suke faɗa na cewa in har ga misali suka ce if you forget your password you will need to restore your wallet using your seed words. Cewa in har ka manta wannan password din da muke kokarin mu sa yanzu a matsayin namu, to in har mun manta shi, wannan rubutu da suka bamu na baya wanda ake kira shi da seed words, su za mu yi amfani da shi wurin dawo da wallet namu. Ina fata mutane sun fahimce ni. So sai mu zo mu danna wurin create wallet. So gida yana creating wallet namu, ne creating. So gashi nan yanzu ya riga da yayi creating na wallet nawa. Yana kokarin budewa. So gashi nan ya yi creating wallet nawa. Ga wurin turawa send, ga wurin receive. Mutum zaka tura mutum, ga inda zaka shiga ka tura. Kun gani? Za ka saka wallet address na mutum, sannan ka zo ka saka adadin abin da kake nema za ka tura, sai ka zo ka danna send na wurin. Ina fata mutane sun fahimce ni. In kuma receive za ka yi, sai ka zo ka danna wannan wurin receive naka, ka danna haka. So wannan wato wannan rubutu da suka bayar din gashi nan, to mun tashi sai mu yi copy sa nan wurin. Kawai za ka danna wannan wurin kan copy nan, idan maka copy wannan sai ka je sai ka ba wanda zai turo maka wato coins kenan. So ga dai wallet nawa ya riga da ya budu. Mutane suna gani wallet nawa ya riga da ya budu. To in ka zo nan wurin, ko da a misali wannan abun bai fito maka ba, so in ka tashi wannan dan karan shi zaka taba, tun yanzu kun ga ya buye yanzu. So tun in yana kallon ƙasa sai in danna shi haka zai kalli sama, gashi nan ya budu. To wato ainihin nan wurin shine gashi yanzu babu coins, babu komai a cikin wallet nawa. To inda zan nemi su bani coins, inda zan yi testnet da shi shine nan wurin request airdrop. So sai in danna request airdrop.
so na danna request airdrop sai in jira. So kun gani sun bani wato ainihin gashi nan coins guda 20 amma testnet. Ina fata mutane sun fahimce ni, amma testnet. So yanzu wannan har ina so zan tura sai in danna send, receive in har za a turo min kai, in har ina so zan tura sai in danna send, sai in rubuta. Kun ga gashi nan suna faɗa min adadin abin da nake da shi gashi nan a nan wurin, ga kuma amount da zan wato ainihin rubuta adadin abin da zan tura, ga kuma account din wanda zan karba. Ina fata mutane sun fahimce ni. In mutum zaka tura masa ne, wannan wallet address din gashi nan, wannan wallet address din shine mutum zai baka gashi nan a nan wurin, shi zaka ba mutum in mutum zai turo maka. Ina fata mutane sun fahimce ni. In mutum zai turo nan zaka bashi, in ma ka manta ka zo ka shiga wurin receipt din nan, kana shiga wurin receipt nan haka za su baka shi gashi nan anan. In mutum zai turo maka ka bashi wannan. Ina fata mun fahimta. In kuma kai zaka tura to ka shiga wurin send nan. In har kai zaka tura to in ka shiga dama mutum ya baka wannan wallet din, to sai ka rubuta anan, sai ka rubuta adadin yawan abin da zaka tura masa anan, sai ka zo kai send. Ina fata mutane sun fahimta. To video na kuma yadda ake yin staking na testnet kuma shi mai gidanmu Oga Muhammad ya daura a YouTube channel nashi, sai mutane su je su kalli yadda ake yin staking na testnet don ka iya abun kafin lokacin abun ya zo. Kuma da Allah ya kamata mutane in sun je ba wai a yi kallo kaɗai ba, da Allah a yi kallo kuma sannan a yi sub na wannan channel ɗin, saboda shi zai ƙara bunƙasa wannan haja ɗin ta yi ƙarfin da nan gaba ma za a samu mu ci gaba da abun da muke yi da Allah. Kuma shi yake ƙara nuna mana cewa kuna jin daɗin abun da muke, kuna bibiye da mu, kuma kuna ƙara ba mu goyon baya. To duk wanda ya je da Allah kallo yayi wato ainihin yayi subscribe, yayi like kuma yayi sharing da Allah. So sai mutane su je su kalli bidiyon yadda ake staking ne insha Allah.